akwai wurare guda 5 waɗanda shaidanu suke zama a cikinsu. Akwai wurare guda 5 a cikin gidajenmu waɗanda aljannu suke zama a cikinsu, kuma a dalilinsu muna gamuwa da matsaloli. Zan kawo su. Na ɗaya, duk shimfiɗar da aka bar ta buɗe aka ɗauki dogon lokaci, aljannu za su zo su zauna a kanta. Don haka duk shimfiɗar da aka gama amfani da ita, to a naɗe ta, a ta da ita tsaye ko a aje ta wani wuri. Wannan ya zo a sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa firashun lirrajul wa firashun li ahlihi wa firashun lidayf war rabi'u lishaytan. Shimfiɗa iri 4 ce. Shimfiɗar wanda ya zauna, kamar yanzu wannan kafin da muke zaune ko? Shimfiɗar iyalin mutum, ma'ana kina da gado wanda shi da wanda mai gida ne, ko yana nan ko baya nan akwai shimfiɗa a kansa. Akwai shimfiɗar bako ba shimfiɗa masa ake yi ba. Manzo Allah ya ce ta 4 to ta aljannu ce. Don haka duk shimfiɗa yan gama amfani da ita a yi mai, a naɗe ta. Wuri na 2 shine makewayi, ban ɗaki. Komin tsaftarsa shaidannu suna son sa, kuma yana da kyau a sai duk shaidanun duniya ba hatsabibi kamar na ban ɗaki. Shi yasa kuka ga an yi ta ruƙiya shaidan ya ƙi fita. In aka bincika a makewayi aka ɗauko shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu maganin wannan. Yace inna hadhihi al-hushusha muhtadara. Waɗannan banɗakuna da kuke gani aljanu suna zuwa cikin su. Fa idza ataha ahadukum falyaqul a'udhu billahi min al-khubuthi wal khaba'ith. Don haka duk wanda zai shiga banɗaki yayi wannan addu'a. A'udhu billahi min al-khubuthi wal khaba'ith. A'udhu billahi min al-khubuthi wal khaba'ith. In wannan min al-khubuthi wal khaba'ith ya rike, ci a'udhu billahi ki shiga. Kuma ku koya ma 'ya'yanku wannan. Na 3, duk tufan da aka rataya ya ɗau dogon lokaci ba a sa ba a wanke ba. Duk tufan da aka rataya ko da a cikin wardrobe ne, idan ba a ɗauko shi aka sa ba kuma ba a wanke shi ba, to aljanu suna shiga a cikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce utuhu siyabakum, ku rika nade tufafinku, fa inna ash-shaytana yaskunu kulla thawbin manshur ko kulla thiyabin manshura. Shaytan yana shiga cikin duk tufan da ba a dade ba, wanda aka shimfida. Saboda haka tufafin da iyalanku ke ratayewa, ku kakkabe ku nade ku ajiye. Amma idan an ɗau lokaci, kila mai sa coat ne, ma'aikacin banki ne ko lauya ne, irin su galibi rataye kayan su suke. To duk lokacin da kika waye gari kina so ki ɗauka tufa a ciki, buɗe ki a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ki karanta Fatiha da ayatul kursi, ki tofa mu drop din, sannan ki ɗauko abin da zaki ɗauko. Na 4, hotuna masu jiki. Kamar kuna ganin wani an yi mutumin giwa ko shaho ko wani abu mai kama da wannan. To waɗannan suna hana mala'iku shiga cikin gida. Idan mala'ika bai shigo ba, shi kuma shaidan zai shigo ya sha inuwar wannan. Duk inda gunki yake, shaidan yana sha inuwarsa. Saboda haka babban hatsari ne kuma babban illa ce. Na nawa ya rage mana? Na 5, duk inda ake hura wuta, duk inda ake hasa wuta, to wurin da shaidanu ke so ne. Saboda haka duk sanda kika tasamma murhu ko kitchen, to ki tabbata ke ce a'udhu billah. Duk lokacin da kika tasamma wurin cinna wuta a cikin gidanki, to ki ce a'udhu billah. Guda nawa kenan? Ku rike su da kyau. To Allah ya maku albarka, Allah ya